الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. سورة العنكبوت سورة kenan wanda za a yi maganan gizo-gizo wanda annabi yana zaman maka aka saukar da suran wahiyya 69 aya ayoyin da yake cikin wannan sura aya 69 ne. bismillahir rahmanir rahim alif lam mim alif da lam da mim Allahu a'lamu bi muradihi Allah shi ya san abin da yake nufi da shi. Hasiban nasu an yutraku sudan shi yanzu mutane suna zaton za a bar su an yutraku a bar su an yaqulu wa amanna su dinga cewa sun ba da gaskiya da Allah wa hum la yuftanun su ba za a fitine su ba. Sababin saukan wannan aya mushrikai na zamanin annabi suna cutar musulmai a cikin farkon al'amari matukan cutarwa har ya kai duk wanda ya ba da gaskiya da annabi muhammadu sai su saki hannunsu a kan shi su kwace dukiyansa su duke shi kyakketa rigunansa su zage shi kai dukkan nau'i na cuta dai ba wadda ba a yi masu ba. Sakamakon haka suka kai kara zuwa ga annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah subhanahu wataala yake ce masu am hasibtum an tadkhulul jannata kuna zaton za ku shiga aljanna ne haka kawai walamma yatikum misal alladhina khalaw min qablikum sai an kawo muku misalin wanda ya shuɗe gaba gare ku a cikin ku ko dinnan ba ku ga komai ba waɗanda suke gaban ku akan kama mutum a haƙa rami a rube shi akan kama mutum a tsaga shi da zarto a raba shi kashi biyu duk tare da haka bai hana su addininsu ba. Saboda haka shi bala'i daga Allah ga mumini to Allah yana kawo mumini bala'i ko ta wani hanya ko ya jarabce ka ya kawo maka bala'i a dukiyarka ko a jikinka ko a addininka kamar yadda muke gani a wannan rayuwa yanzu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba muminai hakuri cewa abin da ya samu mutanen gaban ku ba ku ga irin shi ba, sai kuma yana gaya masu yana masu bishara wallahi la yutimmanna hadha al-amr wallahi wannan al'amari na addinin musulunci zai cika hatta yasira ar-rakibu min sana'a ila hadramaut la yakhafu illa Allah har akai lokacin da mahayi zai tafiya daga Yamal har ya kai hadramaut baya tsoron komai sai Allah. Hakanan mutum a cikin dabbobin shi baya tsoron dukkan bala'i. To annabi yana ba su haƙuri subhanahu wata'ala yana jakar su da ci cewa haka ɗin ba alkhairi ba ne gare su, alkhairi ne Allah ya jarabce ka. Shi sa annabawa suka fi kowa gamuwa da bala'i. Annabi na ce ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u falawaliya'u summa al'amsal fal'amsal. Mafi cancantan mafi tsananin mutane gamuwa da bala'i annabawa,
sannan waliyai, sannan wanda ya fi da wanda ya fi. Allah na jarautar mutum a gwargwadon addininsa, gwargwadon rikodin addininka, gwargwadon samun fitinanka da Allah. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce asiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, ma'ana ba zai yi ba bima da abin da za a jarabce su, bima ya tabayyana bihi haqiqata imanihim, da abin da haƙiƙanin imanin su zai bayyana. Wani zala ayan da za a karanta nan gaba ya sauka ne fi jama'atin a cikin wasu jama'a amanu sun ba da gaskiya fazadahumul mushrikuna mushrikai suka yi ta cutansu. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, hakika mun fitini waɗanda suka zo gabansu. Fala ya'lamunna Allahu alladhina sadaqu, wallahi Allah ya san waɗanda suka yi gaskiya fi imanihim a cikin imaninsu, ilma mushahadatin ilmi na gani. Dama can Allah ya san abin da asarari da wanda ke boye. To amma Allah subhanahu wa ta'ala baya yin abu sai ya sa kowa ya sani. Ma kunna mu'azzibina ta na masa rasulan. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai san kafirai, dama ya riga ya sani, amma zai sani irin sanin sarari. Zai sani wala alamunna, zai san alkazibi na makareta fiye a cikinsa. Amma siban ladina ya'lamunna sayi'at, shin waɗanda suke aikata mummunan aiki shine shirka da sabon Allah, suna zaton ayyasbiquna su tsere mana ne, fala nantaqimu minhum, ba za mu azabtar da su ba. To wannan ba zai yi ba, sa'a yayin muni bi saman ladhi yahkumunahu, abinda suke hukunta shi hukumun hada. Man kana yarju liqa Allah, duk wanda ya kasance yana kaunan gamuwa da Allah, ma'ana yana tsoron Allah, fa inna ajalallahi, haqiqa ajalin Allah lokacin da ya sa la'atin, wallahi yana zuwa, falyasta'idda lahu, ya tattali gare shi. Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa sami'u, shine mai ji li aqwalil ibadi, ga maganganun bayi, kuma masani bi af'alihim da aikinsu. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ومن جاهد wanda ya jihadi harbin aw nafsin, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jihadi kashi biyu ne. Jihadin da za ka je ka yaƙi abokan gaba a kashe ko ka kashe, akwai jihadi na nafsu, ka yaƙi ranka, shine babban jihadi. Shine Allah yake cewa duk wanda ya jihadi, ya je yaƙi ya kashe kafiri ko kafiri ya kashe shi, aw nafsin, ko ya jihadi da ransa ya hana shi sabon Allah, ya tsare shi ga dukkan abubuwan da rai yake so na son zuciya, fa inna ma yujahidu, iyaka yana jihadi ne li nafsihi, don kansa. Fa inna manfa'ata jihadihi, domin amfanin jihadinsa zai koma da ku gare shi ne, la lillahi, ba ga Allah ba. Inna Allah, haqiqa ubangiji, laganiyun, mawadaci ne, anil alamin, gabanin talikai, al'insi wal jinni, mutane da aljannu, wal mala'ikati da mala'iku, an ibadatim, Allah ya wadatu gabanin ibadan dukkan talikai. Wallazina amanu, hakika waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, wa amilu salihati, suka aikata aiki na ƙwarai,
lanukaffiranna da sannu za mu kankare musu sayyi'atihim anhum sayyi'atihim mummunan aikinsu bi amali salihati da aiki na kwarai wala najziyannahum wallahi za mu yi masu sakayya a hasana bi ma'ana husna mai kyau wa nasbihi bi nasil khabili wato bi ahsani ne mafi kyan alladhi kanu ya'maluna wanda suke aikatawa shine mummunan kyakkyawan aiki shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk sanda kai mummuna kai kyakkyawa a wajen zai shafe mummuna annabi yana ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'at kyawawan aiki yana kankare mummuna idan bawa ya aikata kyakkyawa to ya kankare mummuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atbi'is sayyi'atil hasana tamhuha ka biyar da mummunan aiki ka kai ka kyakkyawan aiki za ta shafe kaman ka wayi gari ka kai yamma kai ta tunanin me na aikata ne yau mai kyau ka gode ma Allah da ya muka muwafaka me na aikata ne mummuna kai gafaran ka nemi gafaran Allah sannan ka aikata kyakkyawa a wajensa zai shafe Allah subhanahu wataala ya ce wa wasaina lil insana mun yi wasici ma mutum bi walidaihi da iyayensa biyu mahaifa uwa da uba husnan kyakkyawa ai isa wato wasici za a sani ma'abocin kyau bi an yi birrahu ma ya bi su dalilin wannan saukan wannan aya wani sahabi da ake ce mashi sa'adu ibn abi waqas shine na ukun musulmai a duniya har yana cewa ana sulusul islami ni ne sulusun musulunci sa'ad ibn abi waqas nan ya musulunta yana da uwarsa ana ce mata hamnatu da ta ji labarin ya musulunta ta zo ta zauna a rana ta rantse ba za ta sha inuwa ba ba za ta ci ba ba za ta sha ba sai sa'adu ya yi daga addinin annabi ya koma addinin kafirci har haka din ya sa ga yunwa ga kishin ruwa ga rana ta suma sai suka kira sa'adu din nan sai ya zo sai ya yayyafa mata ruwa ta farfado da ta farfado sai sa'adu yana ce mata mama ki saurare ni ki ji wallahi da kina da rai ɗaiɗai guda 100 a karbi wannan rai ba wannan rai har ki mutuwa 100 wallahi ba zan komo ga addini na annabi muhammadu ba in kin ga dama ki ci in kin ga dama kar ki ci in kin ga dama ki mutu da ta ji haka sai ta ce a kawo ruwa a kawo abinci ta ci ta koma inuwa to nan ne Allah subhanahu wata'ala yake ce ka Sa'adu uwa ce fa uwa ce tare da haka ana maka wasici ka kyautata maka amma dai wa in jahadaka idan sun yi jihadi da kai da to shirka bi ka tara ni da wani malai salaka bihi ilmin abinda baka sani ba kamar yadda kai dinnan cewa ba za ka bi ta ba yayi daidai amma kar sakamakon haka ya kai kuma ka bi kana bata mata uwa ce ka bi ka kyautata mata sai dai in ta yi jihadi da kai cewa ka tara ni da wani malai salaka bihi ilmin abinda baka san cewa Allah yana da dako yana da gunki ba na liwage fala mafhuma lahu wannan fala tudihi ma karkabi su fil ishraki a cikin shirka to kaga ashe biyayya ga iyaye biyu ko kafirai ne wajibi ne da yin ladabi gare su da tawali'u ko da wali har malamai suka ce da mahaifi yana bautan gunki ko yana zuwa church sai ya ce maɗa ko abin hawanka ka kai ni church to kar ka kai shi amma in yana cin ya rasa abin dawowa ya aiko maka zo ka ɗauko ni ka je ka ɗauko shi ka ga baka kai shi wajen saɓon ba amma dai ka dawo da shi hakanan irin waɗannan abubuwa wannan ba sabon Allah ba ne saboda haka mahaifi yana da girma ka girmama shi kai dai kar ya sa kai shirka na ilayya marji'ukum makomanku duka zuwa gare ni ne fa unabbi'ukum zan ba ku labari bima kuntum ta'maluna da abin da kuke aikatawa fa ujazikum maku sakayya bihi da shi والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله
الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين والذين آمنوا waɗanda suka ba da gaskiya da Allah lannan amil salihati suka aikata aiki na ƙwarai lanudkhilannahum wallahi za mu shigar da su fi salihina a cikin salihan bayan Allah al'anbiya'i annabawa da waliyai bi an nahshurahum mutara su ma mutare su wa minan nasi akwai cikin mutane man yaqulu wanda yakan ce amanna billah mun ba da gaskiya da Allah fa idza uziya idan an cuce shi fillahi a cikin tafarkin Allah kamar dalilin shiga musuluncin ya sa ai masa duka ko ai masa wani abu jala fitnatan nasi ka azabillah sai sanya cutan mutane kaman azaban Allah ne fil khawfi a cikin tsoro sakamakon haka fa yudihum sai bi su fa yunafiqu ya zama munafiki Allah subhanahu wataala yana faɗin halayen munafikai kenan wala in ja nasrun wallahi idan taimako ya zo lil mu'minina ga mu'minai min rabbika daga ubangijinka fa ganimu suka samo ganima la yaquluna za su dinga cewa ku zuba min hununin rafi li tawalin nunati la yaquluna ne wal wawa aka shafe wawai lamir jam'i li taqai sakanaini inna kunna ma'akum mun kasance tare da ku ne fil imani a cikin imani don haka fa ashrikuna ku tarar da mu fil ganimi a cikin ganima qala ta'ala Allah subhanahu wataala ya ce awalaysa Allahu bi alam yanzu Allah bai zama masani ba bi ma fi suduril alamin abin da yake cikin kirjin mu'minai qulubihim min al iman na imani wani baki da munafinci bala Allah ya sani وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون وليعلمن الله الذين آمنوا والله أبنجي يا سنورن سكباد غسكيا بقلوبهم أزوشيو ينسو وليعلمن الله يا سن المنافقين منافقين فيجاذي الفريقين ليسا كما ينكي بيود ينكي منافقين دمومنا واللام في الفئلين لا مقسم لا من لا يعلمن غدابيو دكان رانسواني وقال الذين كفروا ودن سو كافرce suka ce lilladheena amanu ga wadanda suka ba da gaskiya da Allah suna ce masu ittabi'u sabilana ko bi tabarkin mu wai su zo su bi addinin su idan an je lahira wala nahmil hadaya kun za mu dauke maku duk kurakuranku ittiba'ina a cikin bin mu in kana in ma akwai ta wal'amuru cewa ku zo za mu ɗauke maku ɗin nan bi ma'anar khabari ba da labari ne ƙala ta'ala Allah ta'ala ya ce ƙarya suke wa makon bi hamilina ba za su iya ɗauka min haɗaya hun daga kurakuransu bi min shay'in wani abu innahum tabbataccen magana su la kazibuna makaryata ne fi zalika a cikin wancananka wallahi za su ɗauki askalahum zunubansu auzarahum wa askalan da wasu zunubai ma askalim tare da nauyin zunubinsu
bi qawlihin da fadin su lil mu'minina ga mu'minai ittabi'u sabilana ku bi tafarkin mu wa illali wala yasaluna da sanu za a tambayi su yawmal qiyamati amma kanu ga abin da suke kasance yaftaruna suke karya alallahi ga Allah su'ala tawbihin irin tambayan zargi wallahu fil maf'ulaini da yace wala hamilunna ko la yasaluna la muqasimin an shafi fa'ilin talwa wa nunun rafi Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wani aya wala tazuru waziratun wazira ukhra wani rai bai daukan zunubin wani rai amma anan kuma sai ana cewa waɗannan kafirin da suke cewa ku bar addinin ku bi mu da mu daukan muku nauyin Allah ya ce za su dauki zunubin su tare da zunubin waɗannan to ma'ana cewa da suka yi ku bar wannan ku zo ku bi mu za mu ɗauke maku zunubin shi sa za a ɗora musu nauyin wannan tare da su zunuban amma wani ya aikata zunubi bai sa wani ya yi ba wani bai ɗaukan wani shi ne ma'anan na walaƙadar sanna nuhan ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين ولقد أرسلنا نوحا حقيقة من أيكي النبي نوح إلى قومه ذو متاننسا النبي نوح شيني فرقون النباوة daga kan annabi adam manzo mursali shine an haife shi bayan saukan annabi adamu da shekara 1845 an ba shi annabta bayan ya shekara 40 ya zauna cikin mutanensa shekara 950 ruwan tufanu ya sauka aka halakar da su ya rayu bayan tufanu shekara 60 to duka waɗannan shekaru annabi nuhu alaihi salamu ya yi su shine Allah yake kawo kisansa mun aiko nuhu zuwa mutanensa wa umruhu lokacin da aka aiko shi yana da shekara 40 kaga ga 40 ga 950 yan hada shekara 1000 ba kwara 10 kenan bayan an gama ruwan dubano kuma ya rayu shekara 60 shekara 1050 kenan ya yi a duniya falabisa ya zauna a aksara ko mafi yawa falabisa ya zauna fiye ma cikin su alfa sanatin shekara 1000 illa 50 aman sai shekara 50 ya da'ohum abin da yake yi a wannan shekaru duka kiransu yake zuwa ga tauhidin Allah fakazzabu so kareta shi kaga al'adan alqur'ani ya ce alfa sanatin 50 ama da sanatu da amu duk ma'ana ɗaya ne sanatu fasararsa shekara a fasararsa shekara to amma shehul islam sai ce shi sana lokacin tsanani ne am lokacin sauki ne zaman da ya shekara 950 din nan tsanani yake don lokacin dukansa ake ana kama shi a jefar da shi sai a ce alfa sanatin to illa 50 aman bayan halakar da su kuma sai ya samu jin daɗi shi sa aka fassara da am wannan fassara maulan mushe ibrahim kenan ya dohom yana kiran su ila tauhidillah fa azahum ruwan dufanu ya kama su alma'u ruwa alkasir mai yawa tafa bin ya kewaye su ala hum ya hau saman su bagar ko suka nutsa wa hum zalimuna suna zalimai mushrikuna fa anjaynahu muka tsirar da annabi nuhu wa sabas safinati da ma abota cikin jirgin wanda suke cikin jirgin muka tsirar da su ayyar ladina kanu mahu wajen muka sanya wannan halaka ya zama ayatan ibratan ya zama abin lura lil'alami na katalikai liman ba da ga wanda yake bayan su minan nasi daga mutane in asau rusulahu in sun saba wa manzanninsu wa ashe nuhu ya rayu bayan dufan 60 sanatan shekara 60 a aksara hatta hasuran nas
da aka tsirar da su annabi nuhu ya ɗauki mutane 80 maza 40 mata 40 amma duk da aka karar da ruwan dubanu duk sauran mazan nan da matan nan duk Allah ya yi su ba su haihuwa har suka mutu sai 'ya'yan annabi nuhu da samu da hamu da yafi su sai zama adamu na biyu yadda annabi adamu shine uban halitta duka to shi ma annabi nuhu uban halitta ne duka na ibrahim وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون واذكر كأنبشأ النبي إبراهيم إذ قال لقومه عند يشم متاننسا اعبدوا الله كبوتا مع الله واتقوه كصورتي شخافوا عقابه كجسورا عقوبانسا ذلكم خير لكم ينهك الخير نيغريكو ya fi muku mimma antum alaihi daga abin da kuke kai min ibadatil asnam na bautan gumaka in kuntum ta'lamuna in kun kasance kun san alkhairi min gairihi daga waninsa innama ta'buduna iyaka abin da kuke bautawa min dunillahi wanin Allah ghairihi waninsa awsanan gumaka ne wa ta'luquna kuna kagan ifkan karya taquluna kuna faɗin kaziban ƙarya innal ausana kuna cewa gumaka shuraka wa abokan tarayya ne lillahi ga Allah innal ladhina ta'buduna haqiqa waɗannan da kuke bauta ma gumakan min dunillahi waɗanda ba Allah ba la yamlikuna lakum rizqan ba ku mallakan arziki gare ku ai la yaqdiruna an yurzuqakum ba su da ikon su azurta ku fattaku babtagu inda Allah rizqa ku nemi arziki wajen Allah minu da gare shi wa abudu ku bauta masa washkuru lahu ku gode masa ilaihi zuwa gare shi ne turja'una ake mai da ku alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin mun samu minti 30 ne yau za mu koma dora wani minti 30 ne bismillah وإن تكذبوا فقد كذب من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين وإن تكذبوا إذا كن قريتا تكذبوني يا أهل مكة yau na cewa shi mai bautan gunki ba wawa irin kamansa domin wani abu ne wanda ya ji sha'awa kawai yana bautansa ko wani ya sassako ice ce shi ne allansa ko wani ya sassako dutse ce shi ne allansa ko wani ya samu wani abun da allah ya halice shi bai da ikon komai ya ce shi ne allansa duka in ka duba gaba ɗaya son zuciya ne allan nan da ya kamata halitta shi ke amfanarwa shi ke cutarwa shi ke ɗaukakawa shi ne menene gunkin nan idan ka bauta masa bai sani ba abin da bi gunki banza idan ka bauta masa bai sani ba in ka cuce shi bai sani ba in ka zage shi bai sani ba to banda wawa wa zai bautan abin da ya fi hankali wata rana wani sahabi da yana kafurshi sai ya ɗauki gunkinsa yana yawo da inda ya je da gunkinsa yake tafiya yana mai sujada rannan sai ya ajiye gunkin sai ya shiga daji ya dawo kamin ya dawo sai ya zo ya ga dila ya hau kan gunkin ya yi masa kashi ya yi kace-kace da shi sai tsaya yana kallon gunkin yana dariya na sha'a to wai ni ne wawa ko kuwa sai na ce a rabbin ya bulu sa'alabanu bi ra'asihi laqad zalla man balar alaihi salam
wai yanzu Allah ne za a ce dila zai hau kan shi ya bawali kai duk abin da aka ce dila zai yi mashi bawali ya kasa kare kansa ai ya kaskanta to wai wanda bai kare kansa da dila ba ya zan kare kai bari ito min al-aslami yau ba ruwana da gumaka na koma ga Allah to shine kullum Allah yake nuna ma wawancin mai bautan wani abu ba Allah ba wanda yake son zuciya ne gunki bai inda ka ajiye gunki nan ka fuskantar da shi har abada ba je juya ba in ka fuskantar da shi gabas gobe ka gan shi a yamma wani ya juyar da shi in wani ya zo ya mangare shi ba zai iya yin komai ba to ashe waye wawa kai ko a'a to saboda Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma ta'buduna min dullahi awsanan wa talikuna ifkan innal ladhina ta'buduna min dillahi la yamlikuna rizqan ba su mallakan arziki gare ku ma'ana ba su iya azarta ku ba za su iya ba ku komai ba na la yaqdiruna ba su da iko an yarzuqukum su azurta ku fabtagu inda Allah rizqa don haka ku nemi arziki ne wajen Allah wadlubuhu ku neme shi minhu da gare shi wa abudu ku bauta ma Allah warji'u ku koma ilaihi zuwa ga Allah turja'una ake maishe ku wa in tukazzibu idan sun kun karyata ai tukazzibuni ya ahla makkata Allah yana gaya wa annabi Muhammad idan mutanen makka ka gaya musu in sun karyata ka faqad kuzziba umamun min qablikum ai ba yau aka fara ba ai an halakar da wasu al'ummomi gabana an ba al'umman da ba karyata ba don an karyata ni shi ba ai babu komi wa ma ala rasuli babu wani abu da yake kan manzo na wajabci ga Allah illa albalagu sai dai isar da manzanci almayyinu bayyana ne al-iblagul bayyin fi hataini alqissataini a wannan kisoshi guda biyu akwai tasliyatan ban hakuri da zare bakin ciki ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama shi yasa Allah yake cewa kullun naqsu alayka min anba'i rusuli ma nusabbit bi fuadak ya rasulullah abun da yasa muke kawo maka kisan annabawa don ka samu natsuwa mu tabbatar da zuciyarka to Allah subhanahu wataala yake cewa karka damu ya rasulullah kai dai naka isarwa imani ko sai wanda muka ga dama أولم يروا كيف يبرئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير وقال تعالى الله تعالى يفعله في قومه أتكم متاننسا أولم يروك أولم تروا بالياء والتاء سنبكو غني بكو يدوبا با كيف يبدأ الله الخلق يند الله كي كاغن هديتا هو بلم أوله يبدأ وفي قراءة يبدأ بفتحه من بدأ وأبدأ بمعنى دمان سديني أي يخلقهم الله يكي هديتا سو ابتداء تنفركم فاراوا ثم هو سنشي الله يعيده يميد هديتا الخلق كما بدأهم كما اندي فارسو إن ذلك حقيقة وانشانك المذكور أبين أنبتهم من الخلق الأولى halittar da Allah ya yi na farko ɗin wasani da na biyu Allah yasir abu ne mai sauki wajen Allah fa kaifa yunkiruna sani yaya suke musun cewa za a ta da mutane Allah da ya fara halitta ba tare da wani kwaikwaya ba shi ya gama halittar din ya kashe yanzu ya mai da shi kasa ya gaya maka min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra kai dan adam din rigiman ka kasa ne daga kasa aka fito da kai daga kasa za a mai da kai daga kasa za a takita da kai wata rana sai dan adam ya dinga musu cewa a yanzu za a tashi Allah ya ce to ai da suna da hankali su lura mana wanda ya abu da farko ba tare da ganin wani misali ba ya kashe kuna ji kuna gani din rigiman mutum mutuwa baya hannunsa yana hannun Allah dan rigiman mutum kabari yana hannunsa ba wajen Allah abin da ya arzuta ka yana nan
to in Allah ya ce zai mai da kai ya tambaye ka abin da kai sai ya zama abun wahala a wajen shi, ai wannan abu ne mai sauki wajen Allah. Inda da hankali fa kaifa kaka yunkiruna suke musun asani tadawa na biyu. Duk wanda bai da imani shi yana ganin an shiga kabari an gama kenan, bai san cewa a'a ai wani dan lokaci ne Allah zai tada kai sai ka tashi cikin kabarin. Ma in mumini ne ya san abin da Allah yake nufi kiyama ya zo, amma kafiri ya tashi man ba asana min marqadina hada wa tashi muna bacci. Kasan idan mutum ya mutu halin da ya je yana lahira, idan mai mulki ne ana tsaren shi da bindigogi da mai da sauransu, da ya shiga kabari zai ji kamar yana mulkin ne, sai ya tashi kawai ga mala'ika a gabansa, wata shan muna bacci. a ba bacci ba ne, haza ma wa adar rahman wa sadaqal mursalin. To Allah subhanahu wataala ya ce mara hankali shi ke musun cewa Allah zai tashi kiyama, mara hankali shi ke musun ya ga Allah ba zai mai da halittansa ba. To idan ma kuna musu ku mutanen Makka, ga ayoyi a gabanku kuna ji kuna gani kuna wuce su, kul ka gaya musu ya Rasulallah, siru ku yi tafiya fil ardi a cikin ƙasa mana, mai ya faru a ƙasan, fanzuru ku duba kaifa bada alkhalqa, yanda Allah ya fari halitta, liman kana qablakum ga wanda suke gabanku, wa amatahum ya mai da su. Kuna zuwa kan hanya kukan ga kufayi gaba daya, Allah ya halakar da mutanen da gaba daya kamar ba yi su ba, sai kufayi din. summa Allahu sannan Allah yin shi'un nash'atal akhira, shi yake tayarwa na karshe, maddan wa kasaran, nash'ata ko nashata ma sukuni shine nash'ata kenan in ba madda, in ko da madda nashata. inna Allah ala kulli shay'in qadirun, yana da ikon komai. minhu yana daga cikin ikon Allah alba'u bad'u fara halittan, wali adatu da mai da halittan. yu'azzibu man yasha wa yarhamu man yasha wa ilayhi tuqlabun. wa ma في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. يعذب من يشاء الله شيكي أذبتد وندي قداما أذبتد شي ويرحم يكي رحمة من يشاء وندي سو برحمته درحمسا. duk wanda kaga Allah ya azabtar da shi adalcin Allah ne, Allah bai zalunci. Idan Allah ya azabtar da bawa sai a ce ya masa adalci. Idan Allah ya shigar da mutum rahama to ya yi masa rahama ne ba wai aikinsa ba. Annabi yana cewa ɗayan ku bai shiga aljanna da imaninsa sai dai Allah ya yi masa rahama, to Allah ya mana rahama. Dan Allah duk wanda ya ga dama sai ya azabtar da mutum, in ya ga dama ya yi mutane rahama, shi sa ake son a yi rahama. Allah subhanahu wataala ya ce, annabi yana ce arrahimuna yarhamuhumur rahman, masu tausayi Allah na tausayinsa. Idan mutum ya zama baya ta tausayi kiyayi gamuwansa da Allah. Halitta bayin Allah ne, Allah yana kishin bayinsa, ko kafiri ka azabtar da shi Allah subhanahu wataala yana fushi da kai. In an duba hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama akan maganan tausayi da rahama, wata baiwan Allah ta kama kyanwa ta tsare ta daki, bata ciyar da ita ba, bata shayar da ita ba, har kyanwan ta mutu. Allah ya ce ai mata azaba don ta azabtar da rai, balle dan adam. To Allah subhanahu wataala yana rahama ga wanda ya so, amma kai ma kai rahama. wa ilaihi zuwa ga Allah tuqlabuna, ake juyar da ku. wa ma antum bi mu'jizina rabbakum, kar ku ga kana cikin wani hali na buwaya ko na daukaka. Allah yana gaya maku wallahi ba ku tsere masa ba, ba ku gajiyar da ubangijin ku an yi hijira cikin gabanin riskanku.
fil arli a cikin ƙasa wala fi sama'i ko a cikin sama law kuntum fiya ko da kun samu dama kun hau saman Allah ya ce kuna hannuna ne ai la tafutunahu ba ku tsere masa ba ku da wani majibanci wanda ba Allah ba yamna ukun da zai hana ku minku da gare shi wala nasirin ko mai taimako yansurukum da zai taimake ku min azabihi daga azabansa wallazina kafaru hakika wanda suka kafirce bi ayatillah da ayoyin Allah wa liqa'ihi da gamuwa da Allah shine alqur'ani da tashin kiyama ayoyin Allah shine alqur'ani ba su kuma tashin kiyama ulaika wadancananka yayi su min rahamati sun yanke kauna daga rahamata ma'ana ba za su samu ba ai jannati aljannata saboda haka duk abin da mutum yake dube karshensa duk wanda ya kafirce mu ayoyin Allah alqur'ani kullun wa'azi yake kullun gargadi yake ka butulce ka tuna ka manta cewa za a yi tashin kiyama za a tsaye da kai za a sambaye ku annabi ya ce wala tusaluna yawma idan an na'imi wata rana wani sahabi yana cikin cin abinci ya sha ruwa mai sanyi sai fashe da kuka da ya fashe da kuka me yasa kake ce to wallahi har ruwan sanyin nan sai Allah ya tambaye ni jin daɗin da nayi to balle kai da ka ji daɗin duniya komi na zuwa maka ba komai ka bar sauran mutane su ta shan wahala Allah subhanahu wataala ya ce duk wanda suka yaka sun yanke kauna daga rahamata ne wa ulaika wadancanan kalahum azabun azim azaba mai radadi ya tabbata gare su qala ta'ala فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين وما كان جواب قومه جواب متانا النبي إبراهيم بذموب إلا أن قالوا سيسكشي اقتلوه كوكشي إبراهيم أو خرقوه كوكونا شدوتا فأنجاه الله ألا يثير الدشي من النار دقوتا الذي كذبوه wanda suka jefa shi a ciki bi an jahalaha alaihi bardan wa salama Allah ya mai da ruwan ya canza halittar da yi a cikin ruwa na ƙuna ta zamo mai sanyi sanyin kuma na zaman lafiya wannan ya ishe su mu'jiza ta annabi Ibrahim alaihi salatu wa salam cewa duk abin da Allah ya so shi zai zamo yanzu Allah ya ce ma wuta ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim innama amurku idza rasha an yaqula kun fayakunu shi ya samar da zafi da kuma ya mai da zafi ya zama sanyi kuma nan take aka kawo ma annabi Ibrahim shimfida daga aljanna aka turo mala'ika ya ɗebe mashi kewa aka ɗebo kayan marmari aka bashi aka fitar da idon ruwa a cikin tsakiyar wuta to wannan subhanahu wata'ala yake cewa wannan abun kawai ya isa inda mutum da ya imani la'ayatin ayoyi hiya adamu ta'siriha rashin tasirin wutan fiye a cikinsa mai izamiya tare da girman wutan ba dan karamin wuta bane an tara ice watanni da watanni kowa zai yi bakacin zai tara ice duk kabiri sai ce na yi bakacin zan yi kai kaza aka tara aka kunna wuta har ya kai inda tsuntsu in zai wuce zafin wutan zai gasa shi aka rasa ma yadda za a sa annabi Ibrahim sai da aka yi majaujawa shaidan ya zo ya nuna masu aka sa shi a cikin abu kaman kuran yara din nan aka juya shi za a jefa shi a ciki mala'iku suna ya ubangijinka ya ubangijin Ibrahim kana ganin Ibrahim za a kona shi ce oho
ku je ku tambaye shi in yana son taimako ku taimaka mashi. Ibrahim ni ne mala'ikan ruwa in sako ruwa ya kashe ya ce a'a Allah ya yi ko ka ce ka fa ilmuhu bi hali alladhi la yaqba alayhi qafi. Allah ya sani yana ji yana gani na ku banni haka yake so a kona ne. Kaga matsayin annabta kenan na hulla. Kowa ya kawo gudunmuwansa ya ce ku bari dai Allah na nan, ya ce ko Allah na nan ɗin, Allah na nan. To kaga jaraba irin na Allah. To Allah in ba imani ba ka gara a jefa ka a wuta, in ba annabta ba wani ya zo kawo gudunmuwa ba da gudu zai mika wuya ba. To amma annabi Ibrahim kenan Allah ya ce shi kenan ai wutan ma baiwa ta ce, ni na laici kunan na fasa kunan yau ta zamo mai sanyi. Shi kenan inna fi zalika laayatin wa yahmaduha da busar da ita wa insha'u rawlin yana daga cikin ayoyi aka busar da zafin aka farar da korama makana ha a wurin fi zamanin yasirin a zamani sassauka liƙaumin ga mutane yu'minu da yusaddiquna suke gaskatawa da tauhidin Allah wa qudratihi da ikonsa li annahumul muntafi'una biha dan su ne masu amfana da ita. Lokacin da aka je ba shi a wutan ya dade sai na maru da shi bare je mu ga mutumin ya kore, sai ya hau can sama sai ya hango annabi Ibrahim a zaune ya ce Ibrahim, ya ce na kai ne, ya ce ni fa ne ga ni baka kone ba, ya ce ga zahiri kana iya fitowa, ya ce zan ko iya. Ya taso ya tattako wutan nan ya fito, ba abin da ya kone a jikinsa sai igiyar da aka jefa shi a ciki. Wutan ma ta wanke rigansa ya zama kal ya fito. To abinka da kafiri banda kafirci ya rigaya sai ce ko Allah nan naka da girma yake, sai na yanka mashi raƙumi 1000 dabbobi. Ya ce duk banza, ka ba da gaskiya ga Allah. To Allah subhanahu wataala yana kawo mana wannan ayoyi ne ka san karfin kafirci. Kaga dai karfin kafirci anan, wuta ta kasa kona shi ya fito amma ya kasa imani. Kaga karfin imani wajen annabi Ibrahim, za a jefa shi wuta yana Allah na gani na, Allah na gani na. To da mutum zai tsaya Allah na ganin su sai fa Allah ya jarraba shi haka. Sai Allah yana ganin ka sai sa a dake ka, a cin mutuncinka, a hana ka zuwa masallaci, a mammare ka, a hana ka komi. Allah ce dai ina kallon ka. To abinda baya so karka bar shi. Halin daɗi karka bar Allah, halin wuya har karka bar Allah. Har wasu malamai na cewa ai sanin Allah kowa bai wuce na yaro ba. Me ma'anar na yaro? Yaro in ka fada mishi bulala ya ji zafi ya ce wayo Allah na. Idan ya tsinci kwabo sai ce Allah ya bani, Allah ya bani. To haka nan a halin daɗi ya ce Allah ya bashi, a halin wuya ya ce wayo Allah. To kar ka rabu da Allah a kowane hali da kaga Allah ya kai ka lokacin haka yake so ya gani. Wannan lokaci da muke ciki haka Allah yake so mu gani, dole kuma mu ga yadda ke. Kar mu raba da shi, mu koma gare shi, mu yawan tuba gare shi, mu ta neman lada. Allah ya sa mu dace. Lokacin ya kai? Alhamdulillah, kamar yadda muka fara yau mun fara. Akwai inda za su sa awa daya, akwai inda za su sa rabin awa sau biyu, kamar gidan rediyon tarayya za su sa rabin awa, kamar gidan rediyon nagarta za su sa rabin awa, kamar namu alkhairi rediyo za su sa awa daya gaba daya. Shi sa muka yanke don karatun yana shiga cikin juna. Ba mu da lokaci sai lokacin da ya samu, saboda abu na saura. To na nagarta dai sun ce mana karfe 8 na nagarta, 8 ne zuwa 8:30. Suna ku 11 zuwa 12 ko na dare. Tarayya kuma yaushe? Karfe tarayya 7 da 8 na safe da rabi ko da kwata na safe. To ala kulli halin su bayan Allah ne suka dauki waɗannan abubuwa, saboda yadda muka samu kanmu a ciki waɗansu ba za su iya zuwa ba, ko ma za ka ɗin an hana. Saboda ka sai a saurara a wannan kafafen ba da labaru. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya, Allah ya dada mu ya dada aiki.